mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati so biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da ta zargade. Wato shi ganyen magarya da ta zargade aka ce in akwai lalura a jikinka kana wanka da shi ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka ba da minti biyu haka, in akwai alaman aino a jikinka ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da ta zargaje. Mata, maza ba ku santa ba? Me ta zargaje? Wa fura? Ana sa fura? Yana da ɗaci. Na? Bakin ba wani wani Abdullahi, bai zargi da bakin ba da wani. A kawo wasu bane kuma da masu sigar. Don zargi da yana da kanshi. Shi ne. Ko shekaru da mutum wani wani kuma kan yadda ka kuɗa kai. Na'am. Shekaru da mutum kai a cikin shi. Na'am. Alhamdulillah. Malam duk ciwon da ya buya a jikin mutum. Assalamu alaikum. Akwai Dr. Sala, wani malaminmu ne. Ya ce shi a iya binciken da ya kuna ji? Ya ce ko yaro ne cika shaye-shaye, ina samu ganyen magarya da ta zargade. Wato kuskuren da muke shi ne, idan matarka tana da matsala, kai mijinta ka fi kusa da ita